sai musulmai suna cewa isansu wanda yake cikin ƙur'ani namu ne daban. To mu namu gaskiyar magana ba ranar da aka yi cikinsa ba ranar aka haife shi, ba kuma ranar ya yi magana ba kuma ranar ya yi al'ajabi ba, shi ne gaskiyar magana. Mu namu sai da ya zama ciki wata 9 yadda kowane mutum yake zama. To kaga wannan shine babban matsalar da yake tsakaninmu da musulmai. Sai musulmai na ganin kamar isan sunnan iri ɗaya ne da namu, ba iri ɗaya bane. Isan ku naku Isa ya tsaya, na mu kuma namu Yeshua ya tsaya. Yesu ko Yeshua haka ne shine sunansa. So saboda haka ku yi hakuri, ku daina rikito mana abin da ba namu ba kuna kama na cikin namu. Ku riƙe naku, mu ma mu riƙe namu. Amma in ka ce lalle ilalla naka din shine namu, to kaga an samu matsala. Ba iri ɗaya bane, ba sam ba iri ɗaya bane gaskiyar magana. Amma lokaci yayi da gaskiya ta fara bayyana, tunda har malaman ku sun fara fitowa suna bambance irin waɗannan matsalolin. Domin ya ka bayani shi a nashi tsirani yana nuni da cewa kamar daraja ce ba shi wannan Isan, kuma da nufin cewa yana magana akan Yesu, bayan ba daraja bace ya basa, kuma ba namu din bane yake magana, a'a nasu ne yake magana akai. Su nasu ma in suka ce a'a ba a yi cikin sa ba, ganin sa ma akai kawai. أعوذ بالله من لا إله إلا هو أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الذي خلق يسوع المسيح بسم الله الذي خلق يسوع المسيح. na farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Isa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabin ƙarshe, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu za su yi mamakin abin da ya kawo ni fage irin wannan. To ba zan ɗauki labari dogo a kai ba. Na daɗe ina kallo yadda wasu ƙazame, wasu sakarkari suke yin ɗauko shirmansu da jahilcinsu suna kangawa addinin musulunci. Misali ba wai abin tsoro ba, irin wannan sakaran fasto mamman da suke ce fasto mamman, irin ce mai fasto mamman, irin shi fasto azzaman irin su Yusuf wanda ya musulunta ya kafirta so 6 yayi nan bai ma san inda zai yi ba. Duk irin wannan sakarkarin duk in ka haɗe su a guri ɗaya, na fi su ilimin Bible, na fi su sanin tarihin addinin su, domin dace duk ranar da na shigo fage a cikin wannan bishara ta magana tsakanin addinin musulunci da kiristanci, wallahi na haɗa su da aiki. Dalili shine dole he na komar da su makaranta, sun koma research. Wallahi ba su da ilimin abin da zan gaya musu, sai sun yi bincike. Abu na biyu, abin da zan faɗa a nan, ina buƙatar matasa na kiristoci kada a riƙa yaudarar ku. Duk abin da kuka ji na faɗa ku saurara ku ji wanda zai ƙaryata shi. In ba su ƙaryata shi ba, kun ga sun zama maƙaryata ne. Sannan ku riƙa bincike duk abin da na faɗa, ku bincika, ku duba ko a Google ko a littattafan da na faɗa. Zan fara da maganar da shi wannan mai ikirarin faston yayi cewa annabi Isa ba shine Yesu ba. Malamai na kokarin fahimtar da shi saboda sun san mu ba mu iya zagin annabi Isa, ba mu iya faɗin magana, babu musulmin da ya cika musulmi sai ya yarda da annabta annabi Isa, kowaye shi yasa suke kokarin su ga sun goga mana magana ko sun goga wa musulmi magana akan annabi Isa, dan sun san bai isa ya faɗi wata magana akan shi. To kamar yadda kuka faɗa, malamai na nuna muku cewa annabi Isa nan na Taura da annabi Isa na Alƙur'ani ɗaya ne. To kuna cewa a'a ana matse muku, ana matse muku. To ni nayi nawa binciken, wallahi ba ɗaya bane. Yan uwa manyan malamanmu da almajirai da ake tafiya, a yi haƙuri da wannan magana da zan faɗa. Wallahi tallahi annabi Isa ba ɗaya ne da Jesus ba. Annabi Isa wanda Allah ya gaya mana a Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar wa Injila tun shekarar 325 da tafiyarsa sama, aka ajiye shi aka ɗauko sabo, shine aka ɗauki wannan Jesus.
Council of Nicaea, ina son duk abin da na faɗa mutum ya nemi littafin ko kuma ya google Council of Nicaea. Zan rika ina dan sa muku shi ma abin da nake magana akai a kwamfuta. Council of Nicaea wanda zama ne da aka yi aka tattara kiristoci na duniya manya-manya, shine zama na farko a duniya a tarihin duniya na kiristanci, a tara manyan fastoci na kiristanci, shine zama na farko a duniya. Sarakuna ne na Rome, sarki Constantine emperor ne. Constantine shine yake kokarin yanda za su shigar da addinin su na Roman a cikin addinin kiristanci. Ina so da abin da na faɗa ku bi tarihin, ku googling Council of Nicaea, sannan ku nemi ku bi tarihin ku ji abin da nake faɗa. Ƙarya nake faɗa ko gaskiya ne? Ni fa wannan karantawa ne, ba wai labari here I say bane. I read comparative religion, karanta shi ne. Duk wani addini da ka sani a duniya kaf, in dai fitaccen addini ne, babu wanda ban karanta shi ba. Kaka gani aka, babu wanda kuma ban san shi ba, babu wanda ban san asalin shi ba. Kai kila kawai Bible din kake karanta baka san tarihin addinin ka. Dan haka a Council of Nicaea, a wannan zama na Council of Nicaea, a shine aka kirkiri divinity na Jesus, wato a mayar da shi Allah. Kafin shekara 325 babu wani malamin kiristanci wanda ya taba cewa annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana dan kare-karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne. Ana ce mai Tertullian. In kai google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi. Ya kuma mutu a shekarar 227 da 26 yanda ya mutu kenan. Shi ne ya fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar kiristanci, kuma shi ma yana tare ne da fada, saboda suna da kokarin yadda za su ciki. Da aka zauna da malaman kiristoci, me faru? Sai aka ce masu, muna so ne pagan su shigo cikin addinin kiristanci, amma idan ba mu sa masa allolinsu a ciki ba za su anshi kiristoci ba. Da haka da wannan aka fara yaudarar malaman kiristoci akan Trinity. Ana so a tura musu ra'ayin Trinity, wanda an yi amfani da dukiya ta gayyato malaman kiristoci a duniya na kowane sashi domin siyasa, ba don wani abu. Ina so ne in nuna ma mutanenmu da aka cuso ma kiristanci inda kiristanci ta so, kuma ina san da abin da na faɗi na ce ku je ku yi gogulin ku duba ku gani. Bayan an yi wannan zama, an nuna musu cewar ga abin da ake so. Ana so a shigar da addinin kiristanci a cikin wannan, ana so a cikin da allolin pagan a cikin addinin kiristanci, wanda allolin pagan din nan akwai Allah rana, wanda Allah ne wanda da rana yake aiki a nasa ra'ayin. Akwai Allah dare, wanda shi da daddare yake nashi aikin, shine Sunday. Duk wani wanda zai karyata maka maganar Sunday ƙarya yake. Sunday Allah ne da ake bautawa mawa addinin Romawa na pagan. Sunday. Akwai Monday, shine wanda suka maida Monday. Dalilin wannan aka zauna aka yi insatin, sai aka kirkiri Allah hudu. Dan wasu ma ba san Allah hudu aka kirkira. Akwai Kristan da yana Kristancin ma wallahi bai san Allah hudu aka kirkira ba. Ta yi Allah hudu aka kirkira: God the Father, God the Mother, God the Holy Spirit, God the Son. Wannan su ne allolin da aka fara kirkira. Me ya kawo God the Mother? Saboda mutanen Rome, yan Roman Catholic, suna girmama Maryam. Mutanen Rome suna girmama Maryam, domin su sun fi girmama ta ma akan annabi Isa. Da haka sun yadda idan za a sa allolin nan sai an hada da ita Mary, suna ce mata Virgin Mary, saboda su a wurin alƙibla su sun fi bata muhimmanci ma akan annabi Isa. Da aka yi zama aka ce to abinda za a yi a haƙura a ɗauki guda uku. Aka ɗauki God the Mother, God the Father, God the Son. Ba da Holy Spirit lokacin ba su sa mala'ika Jibrilu ba. Aka ce a ɗauki wannan, kuma bayan sun ɗauka suka ce a'a, ai Allah ya zama na family, na gida ne. Yaya za a ɗauki family zai zama family? Ya za a yi a cire abin daga family? Aka ce to dole dai a cire ɗaya anan. In an cire Jesus babu addinin gaba ɗaya, in an cire Allah babu addinin gaba ɗaya, sai dai a cire Mary. Shine aka cire Mary aka kawo mala'ika Jibrilu, wato the Holy Spirit kenan a cikin allolin. Shine aka God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, wato Allah Uba, Allah Ɗa da Allah mala'ika. Shine aka cike alloli guda uku yadda ake da bukata a samu guda uku. Bayan an fidda wannan allolin, da aka tafi, bayan aka yi announcing din wannan aqida, ranar da aka yi announcing July 26 ga watan July na shekara
325 wannan ranar